Shiya ya ce kuɗinki 47,500 na ce what? Na saka ya yi declined. Kun san irin waɗannan lokutan da kuɗinka ba su kai ba wannan ranar ne. Ranar na tashi ban da kuɗi. But like irin ƙaryar na yana ci na ina son in je in yi ƙarya. Kawai sai na yi tunani. In je supermarket, in je in yi behaving like it's billionaire. To kafin na fita daga gida, na duba account ina, na ga 3,500 ne kawai a cikin account ɗin. Na zauna, na yi jim. Amma dai, ban bari wannan ya hana ni ba. Na ce, Zara, confidence is the real money. Na shiga supermarket abina, kai tsaye na ɗauki trolley. Ko da kuwa gaskiya abu biyu kawai zan iya siya. Wataƙila ma kuɗina ba zai kai in sai wannan abu biyun ba. Ina tura trolley ɗin kamar mai shares a bank ɗin. Na ɗau wanka daman kafin in tafi. Ina ɗaukar abubuwa ba tare da na duba price ba. Yogurt ne, chocolate ne, wani snack mai suna da ban ma iya karantawa ba duk na saka a ciki. A raina ina cewa soft life only Zara. Na isa wajen cashier, aunty ta fara screening, that is the cashier ta fara screening. Beep, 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 beep kake ji kawai. Sai ta ce 47,800. Na ce what? 47,800. Na yi shiru. Na kalli abubuwan, na sake kallonta. A raina wannan yogurt ɗin ana shigo da shi daga heaven ne ko yaya? Daga ina wanga yogurt ya fito? Amma saboda mutunci na ce, okay? Na cire kati na saka ya ce declined. Na yi dariya kaɗan na ce network ne. Na sake gwadawa declined. A wannan lokaci layi ya fara taruwa a bayana. Mutane suna kallo na. Wani uncle yana kallo na kamar ya riga ya fahimci rayuwata. Na fara zufa sai na ce actually let me remove some things. Na fara cire abubuwa da ɗaya bayan ɗaya, chocolates ne, yogurt duk na ciccire su. Wannan snack mai suna remove with your anger duk na cire su. Aunty tana kallo na, mutane suna ta kallo na. Mutunci na yana ta zubewa inna lillahi. By the way, ni na janyo wa kaina. A hankali a ƙarshe ya rage biskit ne guda ɗaya aka sake screening. Aka ga cewa 1-2 ne. Na saka kati ya ce approved. Na yi shiru haka nan. Na ji kamar na je election. Na ɗauki biskit ɗina. Na kalli trolley ɗin. Na mai komai a ciki. Na ga ba komai a ciki. Na fito waje na tsaya. Na kalli kaina na ce next time enter supermarket like your account balance. Ko ba komai na ji kunya.